ta gane su ta kara ce, Malam Gwani kara ce, Sheikh Alhassan Gwani ya ganye shekatan zaki, wallahi lina ce, baka nuna bambanci, tausayi da inganci, mai san adena shashinci, yana da imani, baya nuna kabilanci, ayyuka cikin sabata, kai zuciyarka kun sabata, Malam Gwani ka inganta, mai ilimi na zamani, sannan ga kuma addini, shi yasa yake kishin na gida Alhassan Gwani zaki, wanda ya tabo ka ko kushe shi za ya shaya de, sannan sannan gaishe ka dan baiwa. Baya nuna bambanci, ko babba ko yaro, kowa harashi ne malam, musulmi ko krista, ko fegan ya zo malam, baya nuna bambanci, mai tausayi da adalci, mai taimako cikin tsari, shi baya nuna bambanci, da ruwa yake aiki, da zuma yana aiki, ya shi yana aiki. Malam Gwani dan kirki mai sikila ka je farfadi haka je mai yashma ya je ke zaibi ka je mai aljanu ka je mai aljanu ka je mahaukaci ya je matsala ta haihuwa mai mugun mafarki ko mugun asiri yana taimakawa yana agazawa shi da ruwa yake gurbu ya je kuruma ya je makahoma ya je bebe ya je gun Alhassan baba Sheikh Alhassan sai baba Ishaq ne nake ma waka tambura da kaina na doka domin yi ma waka jama'a ta duk sun bi ka Alhassan Gwani an san ka majingina mahutar bawa Sheikh Alhassan mun gaishe ka damina uwar alkhairi na san cikin ta kai kai shuka in kama da wani sai ku ce mini ba ta wani in ka fi shi wani kashi ina tawaka Allahu ne kunka ya yarje wa za ya ja da ikon Allah wannan sai ba gida je malam kana ta alkhairi wasu ko suna sharri zance cikin tsari ai an bani labari abin kamar na yomari duk inda gaskiya take Gwani nan zani yofakin Zama da mutane a duniya dole sai da yin tinkin menene aikin rukun amana limakin domin a ringa samu mafita Sheikh Alhassan aikon Allah baka nuna yunwar daula An baka kabada zalla an ba su sun aje ya kwalla su sa jama'a na kwalla an ba su taimakon al'umma su dai a ba su kansu su gyara Sheikh Alhassan ya fi su misali ka je ka garku ka duba Sheikh Alhassan ya fi su misali ka je Buhari ka duba Sheikh Alhassan Gwani baba an gaida bawan Allah Mai taimako dan Allah mai magani dan Allah in ka je Allahu zai ka mafita
baya nuna bambanci ko babba ko yaro ko haraji ne malam musulmi ko krista ko fega yazo malam baya nuna bambanci mai tausayi da adalci mai taimako cikin tsari shi baya nuna bambanci da ruwa yake aiki da zuma yana aiki ya shi yana aiki malam gwani dan kirki mai sikila ka je farfadi ka je mai yashima ya je hijabi ka je mai aljanu ka je mai aljanu ka je mahaukaci ya je matsala ta haihuwa mai mugun mafarki ko mugun asiri yana taimakawa yana agazawa shi da ruwa yake furbu ya je kuruma ya je makahoma ya je bebe ya je gun alhassan baba shekar alhassan sai baba Dambaiwa Shek Alhassan Gwani Dambaiwa Daga nan Jakarta ce Malam Gwani kada ce Shek Alhassan Gwani gani shi ka jan zaki wallahi lina ce baka nuna bambanci tausayi da inganci mai san adena shashinci yana da imani baya nuna kabilanci ayyuka cikin sabata kai zuciyarka kun sabata malam gwani ka inganta mai ilimi na zamani sannan ga kuma addini shi yasa yake kishin na gida alhassan gwani zaki wanda ya tabo ka ko kushe shi za ya sha yaje sannan sannan gaishe ka dan baiwa nuna bambanci ko babba ko yaro ko haraji ne malam musulmi ko krista ko fega yazo malam baya nuna bambanci mai tausayi da adalci mai taimako cikin tsari shi baya nuna bambanci da ruwa yake aiki da zuma yana aiki ya shi yana aiki malam gwani dan kirki mai sikila ka je farfadi ka je mai yashima ya je hijabi ka je mai aljanu ka je mai aljanu ka je mahaukaci ya je matsala ta haihuwa mai mugun mafarki ko mugun asiri yana taimakawa yana agazawa shi da ruwa yake furbu ya je kuruma ya je makahoma ya je bebe ya je gun alhassan baba shekar alhassan sai baba Shaka ne nake mawaka tambura da kaina na doka domin yi mawaka jama'a ta doka sun bika alhassan gwani an san ka majingina mahutar bawa shek alhassan mun gaishe ka damina uwar alkhairi na san cikin ta kai kai shu